Dan Sakwato, ya wai ka tana ringin ba za ka daga ba, ka daga mana ka sani ko alkhairi ne? Ta kale shon ga alheri. Iliyana ni zai ce min bashi shi kabi na naira 500 shi sa tun shekaran ji shi kabi na flashin da kira babu irin wanda bai man ba. To kai dan Sakwato sai ka ce ba wani wayayye ba, kai baka iya dore mutum a jaka ba da dinga cinye maka caji a banza na da mun da ihu kiringin ba gwanda ka daga ba ka dora shi a jaka. Allah a tun sai ka ce ba dan duniya ba, ga ba gashi na dawo daga. Hello dan Sakwato. Hello Banji. Hello Banji. Banjanka. Hello dan Sakwato. Banjanka. To shikenan, tana baka jina shikenan, dama so nake an faɗa ma babanka ne ya mutu. Baba ya mutu? To yaushe sai ka biya ni kuɗi na dan kutumar ubanka. Kana ina ne? To yanzu nan zan zo, saboda haka sai ka biya ni kuɗi na da raina hankali.